naija, oh naija, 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 oh naija. Naija kasata inda zan furta, amma a cikinta an hana yin kwanta. Ni arewa gidana inda zan furta, amma a cikinta an hana yin kwanta. Ya albaki almuta kai bir kai kayo, ya hayyul qayyim ya zule mulki abun bautar mu. Yau yan naija mutan arewa ga kukanmu akan wasu bayi naka ilahu suna cutar mu. Tsada ta abinci da wuta da ruwa sun bar mu, kuma duk da haka abi mara a gidan wakar mu. Alkawari alkawari suna mana ne ba ɗaya ba, mu yi nazari ko har yau ba mu gaji ba. Alkawari suna mana ne kullum ba ɗaya ba, mu yi nazari ko dai har yau ba mu daku ba. Mu canja tsari da addu'a Allah za ya mana, za ya mana. Allah na san ke yin rayayye ga matacce, cikin rayayye in ya so ya fitar da matacce. BS auta ya zama dole na fara bayani. Yau a ƙasata mulkin zalunci ya yi muni, ba tsoro ba, ba tsoron mai mulki na ba, domin shi ma ba Allah ya kajin tsoro ba. Yau a ƙasata komai babu na naira goma, wadda a baya a baka abinci a sa maka nama. Ba wannan ba a bi mu gidanmu a kakkama mu, mun gama laushi ga yunwa ta kakkare mu. Mai cuta ya Allah kawo ƙarshen shi, inda haƙina karɓa mun ban yafe mai ba. Da haƙina karɓa mun ban yafe mai ba. Idan za a gyara a gyara, da ƙasa tana cikin lalura. Purchase your tracks today. Idan za a gyara a gyara, da ƙasa tana cikin lalura. Wayo Najeriya, ƙasar mu duniya ce, amma ana ta sata, ana ta sace-sace. Da damuwar mu na damun ku, da za mu gani kan aikin ku. A daina kashe mana dangin mu, bayan kuma ga ku muna ganin cewa ku ne dai. Idan ko ka zo kuma shi kenan. Purchase your tracks today. Ashe ba haka ba. Ƙaramin su cigaban ƙasarmu ne ke ta yin break-up, sai mu tsaltsalu kala-kala suke ta backup. Jagaban yana gani amma hidai da check-up, ko da mini ƙorafi saura da lego-lego. Yau a naija sace-sace ne yake trending, ba musulmi ba kirista babu mai defending. Mun shige su ba ruwansu duka sun yi hiding, duk suna sane suna ganin su je a banding. Sai wuya muke ta sha a birnika da ƙauye, har gidanmu za su zo su manna kan tawaye. Dan abin da muka tara duk su zo su yaye, ba su ko kula da haƙunan mu ne su tauye. Yau siyasa a arewa har da malamanmu, ga sarakuna cikin ta har da iyayenmu, wanda su muke zaton su share hawayenmu. Dukkaninsu sun haɗu fa ba su taimakon mu. The only solution shine kawai mu kama Allah, mu yi fana'i addu'a sai mu dage sallah, sai mu nemi yafiya mu daina yin jalala. Addu'a sai ku mimini ke kau da illa, addu'a sai ku mimini ke kau da illa. Allah sarki, al'umma ta ƙasa naija ƙasar mu, dukkan juji kwashe-kwashe akan talakawa yayi kawo. Allah kawo mabuta mai kyau mai share kukanmu.
bijashi ja haulanmu bijahi ja maulanmu habibullah masoyinmu habibullah masoyinmu dukkan komai in ka kama gaba domin shi ka samu shine haske mai kora duhu mafita mu samu da akwai komai a ƙasa ta ya Allah ka cece mu damuwa ta samu ba damu damuwa ta samu ba damu kamu ba kama sai kamu kamu ba kama Purchase sai your kamu tracks today. Allah sarki ka cishe Isma'il tela sai jam Sadiq so ta gina kasata a gurina ita ce alfaharina kuma ita ce mamana Allah sarki mamana mama yanzu komai ya canza alkawarin kun canza rayuwar duka kun canza zaka ga duk wani hauka da su ake yi kana tafe kana surutu hakan ana yi sare-sare yanke-yanke da su ake yi sace-sace ga faɗan da ba ma ana yi kana tafe za a ce da kai kawo wayarka sai ka ce wurin uban sai ka je ka roka in baka bada ba ma za su kashe ka kisa abun su ba wani abu babba ba ne ba za na so yan uwa mu gyara shugabanni kuma ku gyara mu haɗe kanmu yan amana